To masha Allah masha Allah la hawla wala quwwata illa billahi alazim muna godiya Allah subhanahu wataala da ya sa wannan kungiya mai tarin albarka take ta gudanar da wannan aikin alkhairi ba abin da zamu ce sai dai mun godiya Allah subhanahu wataala gashi ana ta abubuwan to da ya sa ran yiwar gashi har ma kaiwar abin da zai gamsar sai dai imani gashi nan dai ana ta iya bakin kokari sai dai alhamdulillah muna wa Allah godiya da irin wannan gudunmawa da wannan wafiya an sai ita na son mun jira project take ta wannan gudanar da alhamdulillah masha Allah to ba dai su wasu an ba su wasu na ta abin nan wasu sun karba wasu na karba ana dai ta iya bakin kokari ba abin da zamu ce sai dai mun godiya Allah subhanahu wa ta'ala.